ce sayan malam yana a gidan aure. Ni na ga daraja sannan ni na ga ni'ima. A gidan aure. Daɗin duniya ka so ce sayan malam yana a gidan aure. Sannan ni na ga ni'ima. Daɗin duniya ka so ce sayan malam yana a gidan aure. Allah ya nuna mini a gidan addu'ar da nake ta yi. Allah ya amsa mini a gidan aure. Da sahibi komai shi ne ke mini a gidan aure. Abinci ban na bashi mun zama dai amma muna a gidan aure. Ni na ga daraja sannan ni na ga ni'ima. A gidan aure. Daɗin duniya ka so ce sayin malam yana a gidan aure. Kasuwa canza mun murya ke. A gidan Ba aure. na so in yi komai mun shi yake. A gidan Kaya aure. ta ma abinci kawai tauna ne nake. A gidan aure. Ko kuɗi na yi wajen morewa kuɗin yana a gidan aure. Ni na ga daraja sannan ni na ga ni'ima. A gidan aure. Daɗin duniya ka so ce sayin malam yana a gidan aure. Wata daraja ta ya mace na a gidan miji a gidan aure. Girman ɗan adam in ba aure to ya zube a gidan aure. Da zarar kin ya aure komai canzawa yake a gidan aure. Lallai daraja nutsuwa da kamala sun haɗe a gidan aure. Ni na ga daraja sannan ni na ga ni'ima. A gidan aure. Daɗin duniya ka so ce sayin malam yana a gidan aure. Mata sallama lada ba da wake. A gidan Ta aure. amsa mini ladar karawa ake. A gidan Ne aure. mata murmushi ladar ninka ake. A gidan aure. Agoro ka sake ka bar duk wata daraja a gidan aure. Ni na ga daraja sannan ni na ga ni'ima. A gidan aure. Daɗin duniya ka so ce sayin malam yana a gidan aure. Sai shagwaba na rasa wane zan yi wa a gidan aure. Da dai ado na rasa wane zai yaba a gidan aure. Kawai rayuwa nake ba gishiri balle siga a gidan aure. Amma nema nake da na samu nima kawai ku ga na aure. Ni na ga daraja sannan ni na ga ni'ima. A gidan aure. Daɗin duniya ka so ce sayin malam yana a gidan Da aure. zaran kayi aure to daraja ta girmama. A gidan Iya aure. kun dan adam ba har a zuwa macen sama. A gidan aure. Auren Ubangiji komai naka special. A gidan Ko aure. a wajen rabo nata da naka ake haɗe muku yan gata. Ni na ga daraja sannan ni na ga ni'ima. A gidan aure. Daɗin duniya ka so ce sayin malam yana a gidan aure. Bayan matukan auren sa abun tausayi yake. A gidan Wani aure. na faɗa ba annabi ne ya faɗa kuma na rike. A gidan aure. Walalle ya saka kullum addu'a nake. Alaƙan in mace ya Allah ka gwada mani na gani.